Hudubarmu na wannan makon za ta yi magana ne a kan ladubba na bai ɗaya da tasirinsu wajen ci gaban al'umma. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, wanda a cikin littafinsa mai girma yake cewa, "Qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqimin dinan qiyaman millata Ibrahima hanifa wa ma kana minal mushrikin." Ma'ana, ya manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, ka ce masu, "Lallai ni kam Ubangiji na ya shiryatar da ni zuwa ga miƙaƙƙiyar hanya, addini ne tsayayye da Annabi Ibrahim mai bautan Allah yake a kai. Lallai ba ni da cikin masu haɗa Allah da wani a wajen bauta. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Ina shaida cewa lallai shugabanmu kuma Annabinmu Muhammad bawan Allah ne kuma manzansa. Ya Allah, kai masa salati da aminci, shi da alayensa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi shi da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Bayan haka, lallai al'ummomin da suka ci gaba da manyan ƙasashe su ne waɗanda suka rungumi ladubba na bai ɗaya a matsayin manhajar rayuwa. Ba a lissafa waɗannan ladubba cikin zantuttukan cike wuri marasa fa'ida, saboda babu yanda za a yi a raba su da tsarin kyawawan ɗabi'u da tadodin mutuntaka. Wannan ne kuma abin da ya yi daidai da addininmu mai girma da daraja, da ya zo ya kafa manyan ladubba da suke tsara dangantakar ɗan adam da Ubangijinsa da ma dangantakarsa da sauran halittu baki ɗaya. Tsafta na cikin waɗannan ladubban, lallai addinin musulunci ya muhimmanta tsarki na jiki da na tufafi da na wuri. Allah maɗaukakin sarki yana cewa, "Ya ayyuhal ladhina amanu idza qumtum ila ssalati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn wa in kuntum junuban fattahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa'a ahadun minkum min alghaid aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum wa aydiyakum min ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم ولعلكم تشكرون." وانا يا قوة ان دهو كي ايماني اذا هركن ينفن تاشي دومين سلا باكو كمودا الولا توكو يالولا كنا ما سوين كفسكو كنكو دهنا ينكو زوا قوي ورهنو كما كشافكاو ننكو دكا كو كموان ساشي kuna masu wanke ƙafafuwanku zuwa idan sahu. Idan kuma a lokacin da za ku tashi yin sallah ɗin kuna cikin halin janaba ne sakamakon kun kusantar iyali, to ku wanke gaba ɗayan jikinku da ruwa. Idan kuma ba ku da lafiya har hakan ya kai ya hana ku yin amfani da ruwa, ko kuma kuna halin tafiyar da samun ruwan zai yi wahala, ko kuma kuna wani lokaci da kuka dawo daga biyan buƙatu na bayan gida, ko kuma kuka kusanci mata gashi kuma ba a sami ruwa ba, to anan sai ku yi taimama da ƙasa mai tsarki. Lallai ta hanyar shafar fuskokinku da hannayenku da ita. Ba wai Allah yana so ya ƙuntata muku ne da wannan umarni nasa ba, ya dai shar'anta muku haka ne saboda ku zama masu tsarki a zahiri da baɗini, ya kuma cika muku ni'imominsa na shirya da bayani da kuma sauƙaƙawa, domin ku gode masa akan shiryar da ya yi muku da kuma cika muku ni'imominku da ya yi ta hanyar dawwama wajen yi masa biyayya. Haka ma Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa, "Wa thiyabaka fatahhir," ma'ana tufafinka ma ka tsarkake su. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, "Idan ɗayanku ya tashi daga barci, kada ya tsoma hannuwansa a cikin ƙwaryar ruwa ko butar ruwa ko gwangwanin ruwa har sai ya wanke shi sau uku." Haka ma sallallahu alaihi wa sallama yana cewa, "Ku kiyaye mala'anta guda biyu." Sai sahabbai suka ce, "Ya manzan Allah, menene mala'anta guda biyu?" Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, "Mutumin da yake bayan gida akan hanyar mutane ko a inuwar da suke hutawa." Lallai addinin musulunci ya haɗe tsakanin tsafta ta ƙararar da zahiri da tsafta ta ma'ana ta baɗini. Ya sanya tsarki na ƙarara ya zamo ɗaya daga cikin dalilai ko sabubba na samun tsarki na ma'ana. Idan mutum ya kiyaye tsaftar jikinsa,
to hakan zai kisa mu sanadiyan gafarta masa zunubansa saboda annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa idan bawa musulmi ko mu'mini yayi alwala ya wanke fuskar sa to dukkan kurakuran da ya aikata da idanuwansa za su fita tare da ruwan ko kuma dugon ruwan karshe na ruwan idan kuma ya wanke hannuwansa haka ma kurakuran da ya aikata da hannuwansa za su fita tare da ruwa ko kuma dugon ruwa na karshe na ruwan haka ma idan ya wanke kafafuwansa duka kurakuran da ya tafi da kafafuwansa ya aikata za su tafi tare da wani dugon ruwa na karshe ko kuma ruwa na karshe har dai ya tsarkaka bagabarin zunubai lallai kamar yanda addinin musulunci ya muhimmanta tsaftar mutum a karan kansa hakan ma ya muhimmanta tsafta ta gaba daya sallallahu alaihi wa sallama ya ce ku tsaftace farfajiyarku farfajiya anarta hada gida da makaranta da masana'anta da wuraren tarurruka da wuraren shakatawa na al'umma dama ta hada hanyoyi da damul wato dandamulla da sauransu dole ne a kiyaye su da rashin zuwa waɗannan wurare da abin da bai dace ba da kuma barin su sama da yanda aka same su cikin tsafta da bayar da gudunmuwa wajen tsaftace su haka ma girmama tsari yana cikin waɗannan ladubba dole ne kowace al'umma ta zamto tana da wasu ka'idoji da tsare-tsare na adalci waɗanda da su ne ake auna ɗabi'un mutanen ciki su kuma kiyaye wa ɗan adam haƙƙoƙinsa a gefe ɗaya kuma su ɗaura masa wasu wajibai da zai aikata da hakan sai ya samar masa da maslaha ta bai ɗaya da amfaninta zai ga mai ɗaukacin al'umma duk mai lura da yanda manyan ƙasashe da al'ummomin da suka ci gaba suke zai tabbatar da cewa lallai sun kai zuwa ga wannan matsayin da suke a kai ne sakamakon girmama dokoki da riƙo da su wajen aiwatar da komai hakan yana nufin girmama haƙƙoƙin mutane da kuma dokar samun haƙƙi bayan sauke wajibi da yi wa mutane mu'amala da irin abin da mutum yake so a yi masa mu'amala da shi lallai waɗannan su ne suna cikin cikar imani manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce imanin ɗayanku ba zai cika ba har sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa lallai wannan alhaki ne da ya shafi kowa sallallahu alaihi wa sallama yana cewa dukkan kuma su kulawa ne kuma kowa za a tambaye shi akan abin da aka ɗaura masa nauyin kulawa da shi shugaba ma mai kulawa ne shi za a tambaye shi akan waɗanda yake shugabanta namiji ma mai kulawa ne a cikin iyalinsa za a tambaye shi akan abin da aka ɗaura masa nauyin kulawa da shi mace ma mai kulawa ne a gidan mijinta za a tambaye ta akan nauyin abin da aka ɗaura mata na kulawa da shi hadimi ma mai kulawa ne a dukiyar ubangidansa za a tambaye shi akan nauyin da aka ɗaura masa alhakin kulawa da shi dukan kuma su kulawa ne za kuma a tambaye ku akan abubuwan da aka ɗaura maku nauyi na kulawa da shi da girmama tsari game da bin dokoki na adalci adalci su suke kawo adalcin jagoranci ruhi kuma da soyayya da ƙaunar taimakon juna su yaɗu a sakamakon haka sai ɗaukakin al'umma su samu ni'imar zaman lafiya da tsaro game da kwanciyar hankali haka ma kiyaye abubuwan da mutane ba sa so yana cikin waɗannan ladubba domin addinin musulunci ya zo ne saboda ya tsarkake tsarin rayuwa ya ɗaukaka shu'urin mutane ya kuma harhaɗa zukata daidai da wasu ƙa'idoji da ba a samun saɓani a tsakanin mutane a kansu da ma girmama al'adun mutane da abubuwan da suka saba da su lallai shari'ar musulunci ta tabbatar da duk wani abu mai kyau da zukatan mutane ba sa ƙyamansu ta kuma haramta duk wani mummunan abu da yake cutar da su Allah maɗaukakin sarki yana cewa الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث معنى سوني وأن دسوكي بن منزوكما النبي بايا ربوتو دكاراتو وأن دسونا سدسفو بن سسنانا أورن سأربوتي أتكين التوراة إنجيلا wanda yake umurtan su da aikata abubuwa masu kyau yake kuma hana su aikata munanan abubuwa yake halatta musu abubuwa masu tsafta
yake kuma haramta musu munana. Haka ma mutum yayi daidaito wajen tufafinsa da abincinsa da abin shansa da nesantar barna da shari'a ba ta so ko bayyana da sifar da bata dace ba. Duka waɗannan suna cikin ladubba. Allah madaukakin sarki yana cewa يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين معنا يا كوي عن النبي آدم كوي أدود من زوا كون مسلاتي كوكما تكشا كد كوكسكرا كوي برنا لليشي الله بايا سم برنتا حكما جرم ملوكة تيدا تكا الكورا الله ما جرم هذا دوكا كاينا تشوا يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود معنا يا قوة عنده كي إيماني كتك الكورا عندك كقلا حكما واجبيني أكي يا أبو بوان دزكا تمتاني باسا أمسا أوجن أيكي دسن يتفافي دشقا أرويت حديثي دك سيدنا جابر الله كاري دادشي يا تمنزا الله صلى الله عليه وسلم يا هانا متم ya daura kafarsa daya akan daya a lokacin da yake kwance a rigingine. Haka ma sallallahu alaihi wa sallama ya ce idan hancin takalmin dayan ku ya tsinke to kada yayi tafiya da dayan warin har sai ya gyara. Wannan yana nufin san bai kamata mutum ya rinka tafiya da takalmi kafa daya ba saboda kiyaye abin da mutane ba sa so. Haka ma a cikin ladubban akwai mutum ya kiyaye kada wata murya ko wani aiki da mutane suke kyama ya fito daga gare shi. A ruwaito hadisi daga Ibnu Umar Allah ya kara yarda da su ya ce wani mutum yayi getsa a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam sakamakon koshi da cika cikin sa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka kama getsarka saboda wanda yafi koshi a duniya shine wanda yunwarsa za ta fi tsawaita a ranar alkiyama. Duk da cewa hakan ba haramun bane amma dai ya saba da abinda mutane suke so, abinda yafi hakan muni kuma shine mutum ya cutar da mutane ta hanyar yin amfani da abubuwan da aka haramta da suke barin wari a bakuna ko a tufafi. Kuma dole ne mutum ya kiyaye duk wani aiki ko magana da sauransu da yake gudun kada su cutar da wani. Allah madaukakin sarki yana cewa إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. معنى للي ذا عتم بيمتم قمد جنس دا جننس دا دوشير سباكي دا حكا ما هي ومتاني ما قنا ما يكو دا زابان كالمومي ما سداتي سناتش كلا دبان بيدا. الله مدوكا كنسر كيانا تشوا وقل لعبادي يقول التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم inna ash-shaytana kana lil insani aduwwan mubina. Ma'ana ka fada wa bayina cewa su rinka fadin magana da tafi kyau, shi shedan ne yake bata tsakanin su saboda shi shedan tabbas yana yi wa dan adam bayyananniyar kiyayya. Annabin mu sallallahu alaihi wa sallama yana cewa kalma mai dadi sadaka ce. A cikin yin amfani da kalamai masu dadi akwai yin lafuzza da yin amfani da lafuzzan da za su ne wato yin rashin yin amfani da lafuzzan da za su nesanta juna. Wata rana sayyidina Umar ibn al-Khattab Allah ya kare ya dada shi ya wuce ta wurin musu mutane da suka kunna wuta, bai ce musu assalamu alaikum ya ma'abuta wuta ba, a maimakon haka sai ya ce musu assalamu alaikum ya ma'abuta haske. Haka ma akwai girmama abubuwan da suka shafi mutane da rashin yin katsalandan a cikin abubuwan da ba su shafe mu ba. Allah madaukakin sarki yana cewa wala takfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullun ulaika kana anhu mas'ula. Ma'ana kada ka soma ka shiga cikin abin da baka da ilimi akan sa, lalle za a tambaye ka, za a tambaye mutum game da jinsa da ganinsa da zuciyarsa baki daya. Annabin mu sallallahu alaihi wa sallama yana cewa a cikin abubuwan da suke nuna kyautatuwar musuluncin mutum akwai barin abubuwan da ba su shafe shi ba da yake yi. Wannan kenan, ina neman gafaran Allah ni gare ni da ku baki da godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Ina shaida cewa lallai shugabanmu kuma annabinmu Muhammad bawan Allah ne kuma manzansa,
Ya Allah Ubangiji kai masa salati da tsira da albarka shi da alayansa da sahabbansa baki daya. Ya ƴan uwana musulmai, lalle a cikin muhimman ginshiƙan ladubba na bai daya da suke taka rawa wajen ɗaukakar al'umma akwai kunya. Ɗabi'a ce da take da girma a musulunci, tana hana mai ita aikata dukkan wani abin zargi, kuma ya sanya shi ya nisanci dukkan wani abu mai muni, ya kiyaye shi daga coge. Lalle annabinmu sallallahu alaihi wasallama ya bayyana kunya a matsayin tana cikin dukkan saƙonnin da suka zo daga Allah maɗaukakin sarki waɗanda suka gabata. Ya bayyana cewa haka inda yake cewa, lalle a cikin abubuwan da mutane suka tarar na zantuttukan annabawan farko akwai idan baka jin kunya to ka aikata abin da ka ga dama. Lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya wuce ta wurin wani mutum balansare yana yi wa ɗan uwansa wa'azi akan kunya, sai sallallahu alaihi wasallama ya ce, kyale shi kawai, ai lalle kunya tana cikin imani. A ruwaito hadisi daga sayyidina Abdullah ibn Mas'ud, Allah ya ƙara yarda da shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ku ji kunyar Allah kamar yanda ya kamata. Sai muka ce, lalle muna jin kunyar Allah, mun gode Allah. Sai ya ce, ba wannan nake nufi ba, ita jin kunyar Allah kamar yanda ta kamata ita ce ka kiyaye kai da abubuwan da ya ƙunsa, da ciki da abubuwan da ya tattara, a kuma tuna da mutuwa da ƙarewa. Duk wanda yake son lahira zai bar kayan ƙawa na duniya, duk wanda ya aikata haka to kuwa lallai yana jin kunyar Allah kamar yadda ya kamata. Ita kunya tana hana mai ita zamewa, shi kuwa mara kunya ba shi da wani abu da zai ba shi kariya. Allah maɗaukakin sarki ya kai alhairi zuwa ga mutumin da yake cewa mutum zai rayu cikin alhairi matuƙar ya ji kunya, domin ita ce zai dawwama matuƙar ɓawansa yana nan. Na rantsi da Allah babu wani alheri a rayuwa da ma duniya baki ɗaya idan kunya ta yi ƙaura. Idan har baka jin kunya abinda zai zo ya je dawo, ba kuma ka jin tsoron komai, to ka aikata abin da kake so. Haka ma a cikin muhimman ginshiƙan ladubba da suke taka rawa wajen ci gaban al'umma da ɗaukakar su akwai mutunci. Ita mutunci kalma ce da ta game dukkan ma'anonin mazakuta, tana nufin kyawawan sufofi da nagartattun ɗabi'u da bayar da alheri ga mutane, da kiyaye kai daga aukawa cikin ƙazanta, da kiyaye harshe ga barin alfasha da zantuttukan da ba su dace ba, da nesantar duk wani abu da zai sanya a nemi hanzari a nan gaba. Da ma dama dai tuntuni ana cewa duk wanda ya yi mu'amala da mutane ba tare da ya zalunce su ba, ya kuma yi musu magana ba tare da ya yi musu ƙarya ba, ya kuma yi alƙawari bai saɓa ba, to kuwa lallai yana cikin waɗanda mutuncinsu ya cika, adalcinsu ya bayyana, zama da su kuma ya zama dole, aka kuma haramta cin namansu. Mutuncin mutum ne yake sanya shi ya zama mai sauƙin kai a zahiri da baɗini, yana mai hararo Ubangijinsa a halin sirri da bayyane, baya bayyana a gaban mutane da sifa mai kyau, idan kuma ya keɓe ya keta hurumin da Allah ya haramta. Annabinmu sallallahu alaihi wasallama ya ce, lallai na san wasu mutane a cikin al'ummata da za su zo a ranar alkiyama da dala da ayyuka tamkar dutsen tihama wurin fari a ranar alkiyama. Sai Allah ya mayar da shi ba a bakin komai ba, ɗan uwanku ne, daga cikinku suke, suna amfana da dare kamar yadda kuke amfana, kawai dai idan suka keɓe ne sai su rinƙa keta hurumin abubuwan da Allah ya haramta. Shi kuwa yi wa mutane mutunci yana kasancewa ne ta hanyar gabatar musu da taimako, da kiyaye gami da samar musu da maslahohinsu, da son musu abubuwan da yake so wa kansa. Annabinmu sallallahu alaihi wasallama ya ce, musulmi ɗan uwan musulmi ne, ba zai zalunce shi ba, ba kuma zai bayar da shi ba. Duk wanda ya tsaya wajen biya wa ɗan uwansa buƙata, Allah zai tsaya masa wajen biyan buƙatarsa. Duk wanda ya yaye wa musulmi wani baƙin ciki, Allah zai yaye masa baƙin ciki da baƙin cikin ranar alkiyama. Duk wanda ya suturta musulmi, Allah zai suturta shi a ranar alkiyama. Haka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, mutumin da Allah ya fi sonsa a cikin mutane shine wanda ya fi amfanar mutane,
fiyayyen aiki da Allah ya fi so shine shigar da farin ciki a cikin zuciyar musulmi ko yayi masa damuwa ko biya masa bashin da yake kansa ko a yaki yunwar da suke ji wallahi na fi son in tafi wajen biyan bukatan dan uwana sama da in yi itikafi a wannan masallacin yana nufin masallacin Madina na wata daya lalle addinin musulunci ya tabbatar da wasu da dubba masu girma da daraja waɗanda matukar kowace al'umma ta yi riko da su to kuwa za ta kai labari a fagen ci gaba da ɗaukaka gami da samun nasara wannan kam sunna ce daga cikin sunnonin Allah da ba sa sauyawa ko jirkitawa lalle muna matukar bukatar riko da waɗannan ladubba mu zartar da su a tsarin rayuwarmu da juna saboda mu ji daɗin duniya da lahira ya Allah ubangiji muna roƙonka ka nuna mana abubuwan da za su amfane mu a duniya da lahira ka datar da mu wajen aiwatar da abubuwan da za su amfani ƙasarmu ka kiyaye ƙasarmu da al'ummarmu da jami'an tsaronmu baki ɗaya kai salati da aminci ga shugabanmu annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi shi da kyautatawa